Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah za mu yi bayani kan yadda mutum zai sanya kuɗi a cikin Binance ɗin shi. Da farko idan mutum ya shiga cikin Binance ɗin shi kamar yadda na shiga nawa haka, ga inda aka rubuta fee to fee trading, sai mutum ya taɓa wannan wajen. Sai da 'yan uwa kada a mance da Allah, in yau ka fara ziyartar wannan channel namu, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Na'am, idan mutum ya shigo cikin fee to fee kamar yadda na shigo, daga sama gashi an rubuta NGN, wato inda kuɗin Najeriya kenan kake buƙatan ka sayi USDT ko in ce kai depositing USDT a cikin Binance ɗinka, to sai ka bar shi a NGN. Kamar yadda kuke gani daga nan gefe ga inda ga wani alama nan na filter. Misali kana so ka sanya USDT ne na naira 10,000 a cikin abinka, to a daidai nan wurin amount din nan sai ka sa 10,000 kamar yadda kuke gani. Sannan sai ka zo ka taɓa wannan only show ads from merchant, sai ka taɓa shi. Yayin da ka taɓa sai ka ce yes. Kana taɓawa kamar da kuke gani ga wannan wai Godfather coin, in kun lura yayi trading so 4,966 kuma percentage yana da 90%. Sannan zai siyar maka da USDT limitation nashi gashi nan daga nan wajen limitation, daga kan naira 10,000 zuwa 72,763.19. to in price din shi ya maka gashi nan 770.4, wannan kuma 570.4, nan kuma 570 na kasan kenan da .5. to misali in wannan yayi maka sai ka taba buy. Yayin da ka taba buy a daidai nan, buy fiat din nan zaka bari, ba za ka taba buy crypto ba. A daidai wajen buy fiat din sai ka saka 10,000 ɗinka kamar yadda kuke gani. To gashi quantity 17.54 USDT. Yayin da na tura mishi naira 10,000 nan, abinda zan samu shine USDT 17.54. daga nan sai ka danna buy with. Kana dannawa din nan zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, abu na gaba da zaka yi shine farko zaka iya duba chat din shi kaga shin akwai wani bayani da yayi ne ko yaya. To kamar yadda kuke gani gashi nan yace I'm online, proceed with payment, I will release once payment is confirmed, your satisfaction is my top kaza. Gashi nan dai da sauransu bayanin da yayi. To wannan ba shine lissafin mu ba. To daga nan sai ka ce to pay fetch, sai ka taba wannan to pay fetch din. Kana tabawa gashi nan, to sunan shi Lukman Akimbode Asifa, bank account gashi nan ATYY da sauransu. Sannan bank name shine Opay, Paycon kenan. To yanzu misali in zaka dauki wannan account din, kawai sai ka danna wannan dan gefe gashi ya ce copy successfully. Duk abin da kake bukata in sunan shi ne kawai kana tabawa zaka yi copy. To daga yanda kai copy nan haka sai ka koma cikin app ɗinka na banki, sai ka sanya waɗannan bayanan ka tura mishi kuɗin. Yayin da ka tura kuɗin, wannan receipt ɗin da suka baka kai kuma sai ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot ɗin shi nashi, sai ka dawo baya kamar haka. Yayin da ka dawo sai ka zo wajen chat. Idan ka zo wajen chat, daga nan an ce please enter content here, to ga wani alama na plus sai ka taba shi. Yayin da ka taba gashi nan sai ka taba photo. Kana taba photo sai koma cikin gallery naka, sai ka dauko wannan screenshot naka sai ka tura mishi. Da zaran ka tura mishi wannan screenshot din, sai ka dawo ka ce to pay page. Idan ka taba to pay page din nan, sai ka ce transfer, wato ka riga da kayi transfer kenan. Kana tura mishi sai ka jira. Idan ka jira shi kuma zai duba na dan wani lokaci. Yayin da ya duba, yana ganin cewa ka sakar mishi, amma fa da sharadi kada a wajen narration din nan ko wajen description in zaka tura ka tura wai cryptocurrency, sabida issue da muke da shi na gwamnati na CBN. da zaran sun ga kayi wani abu ka tura wani kuɗi, in dai alamu yana nuna cewa kayi wannan ne,
alamu yana nuna cewa hidiman cryptocurrency ne, to za su iya dakatar maka da abinka. To wannan shine a takaice yanda za ka yi ka sanya kuɗi a cikin Binance ɗinka ka kuma siya coins ɗin da kake bukata, sannan insha Allah ka ci riba. Wannan shine a takaice. Sannan yan uwa kada a mance da Allah, in yau ka fara ziyartar wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.